Assalamualaikum warahmatullah. Barakallahu di jama'a. Kamar yadda kuka sani almishin ne zo muku shi. Jiran da ake tai ya kare. Jira ya zo karshe. Shirin Madugu. Madugu in Allah ya yi lokaci yayi zai fito a ranar wannan litinin ne zuwa. Ta bi ga wata ranar litinin da karfe 8 na dare za mu fara sakin Madugu. A YouTube channel din mu ne suna Sultan Pimpactory. Saboda haka ina roƙon ba daya gaba daya al'umma da ku je wannan YouTube channel, yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sako daga zarar mun dora Madugu. Za ku same shi karfe 8, karfe 8 ranar Litinin. Inda wallahi ku kuma ina matukar miko ya ta musamman a gare ku kamar yadda kuka ba mu hali, kuka sai manya-manyan fina-finan mu, kuka sai a duniya, kuka sai dan jarida. Ranar Lahadi, ranar Lahadin nan kuma za mu ba ku mara. Na zama Madugu. Ina roƙon ku ba mu mara gaba ɗaya maza da mata, ƴan downloading da masu kallo, kada a ba mu tuhuma. Madugu shiri ne na musamman da ina mai tabbatar muku da cewa mu dai ba mu taɓa shirya fim mai kyansa. Wasu ma suna cewa ko kamar yadda na ji ana faɗa ga waɗanda muka yi review da su a Hausa fim, ba a taɓa yin fim mai kyan Madugu ba. Mutuwa! Saboda haka kar ka bari a baka ka zo ka tabbatar ka gani da gaske ne an yi, sannan za mu ba ku chance. Me kake takama da shi DSP bindiga? Episode 1 mun dora shi ranar Litinin karfe 8. Ina roƙon ku da dan Allah kowa yayi subscribing, yayi share, sannan ya shiga yayi comment na in observation ɗinsa da gurin da yake so mu gyara da abin da yake so mu inganta mu ƙara. Amma fa sai ka kalla za ka iya ba da wannan shawara. Kada mutum kawai bai kalla bai shiga ya sa yana a ka shiga ka kalla. Idan ka kalla, idan da inda kake so a gyara ko da abin da kake so a ƙara ko da abin da kake so a daɗa ko a rage ko a inganta, dan Allah muna sauraron ku. Ta nan za mu gane cewa kun kalla ta hanyar yi mana share da kuma comment. Ku yi liking, ku yi share, sannan ku yi comment na dukkanin abin da kuke so za mu yi muku. Domin Madugu shiri ne da ba fa za mu fara shi mu nuna ba, shiri ne da muka tsaya muka inganta shi, muke so mu ba ku abin da za a daɗe ana mora. Madugu shiri ne na musa. Na gode, na gode. Ina fatan ba za ku ba mu kunya ba. Dan Allah, akwai amana. Madugu. Madugu.